auren soyayya ne. Auren soyayya ne. Auren soyayya ne. Auren soyayya ne. Bobo dan buza yake bai. Auren soyayya ne. Mana Ilyasu bobo ne. Auren soyayya ne. IBBN. Auren soyayya ne. Karku rabewa. Karku rabewa. 070-30-91-49-00. Ai saurare lafiya daga Ilyasu bobo dan kan giwa. Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar gobariya ta zama zuwa amarya. Ku rike junanku daiman abadan karku rabewa. Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Bismillah Allah rabana sarki mai iko. Aure Balatani basira wasu mai jodi zan miko. aure Yin ango amarya ranar auren taku ta hasko. aure Na kun yi murna dole ne mu ma mu nuna. aure Aure ne sunna manzo ne ya faɗa mu yi murna. aure Alhamdulillah yau Abubakar ya zama angon ba'adiya. soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Allahumma salli ala gunda ma'aiki namu. Aure Wanda shi ya ce mu yi aure aure ne hasken mu. aure Yau ni ma da aure na gasken aure namu. aure Fata gare mu mai koyin sunnar manzon mu. aure Maza matan mu mu rike aure gatan mu. aure Yau Abubakar angon ba'adiya ta zamanto amarya. soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Wai na ango amarya farin cikin ku nuna. Aure Da kun hau shillan soyayya ku je ka ku auna. aure Kaunar ku kuke yi ku sha sha'anin ku Allah ya nuna. aure Wai na yan adawa to auren Allah ya daura. aure Manya daga nani suna murnar auren an daura. aure Da ku sha sha'anin ku sha sha'anin ku auren an daura. soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Shawara zan baka Abubakar angon ba'adiya. Aure Ku rike junanku dan Allah kar ku yi sanya. aure Kai ne ka zamo tilo ɗaya jigogun ta amarya. aure Zuciyarka ka sanya tausayin ba'adiya. aure Daɗin soyayya tausayin amarya. aure Soyayya yau Allah ya kai ku ga auren sunna ne. soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Wai na amarya shawara yau ni dai zan baki. Aure. Ladabi da biyayya tarbiyya ta ki a hanya. Aure Na san kin shirya yi wa ango na ki biyayya. aure Na san kin shirya aure yau ga ki a hanya. aure Ɗakin mijinki za a kai ki bari amarya. auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Ladabi da biyayya ki yogun ango na ki amarya. Aure Abin da ya baki kyan tsaron Allah ba jayayya. Aure. Sirrin ku boye fadar manzo ce sarkin gaskiya. Aure. Shawara ce kin jiya. Aure. Kaki ce mini kin giya. Aure. Fadiya kowa ya san yau kin zamta amarya. auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar an gobariya ta zamto amarya. Ku rike junanku daiman abadan kar ku rabewa. Wai na ango amarya. Wai na ango amarya. Wai na ango amarya. Cire shagon amarya. Tarbiyya ta amarya. Kai ke bayan amarya.
soyayya shi muka yo muka zo muka yo muku murna Abubakar angon Badiya yau ta zama amarya Auren soyayya shi kuka yo muka zo muka yo muku murna Abubakar angon Badiya yau ta zama amarya Farko ni na sa Allah sarki na ralli komai kada dai ni basira baitoti ne ni yau zan yi maimai ga ango ga amarya to kowa ya kira su da jarmai ku rike soyayyar juna ango da amarya daidai ku rike soyayyar juna ango da amarya lale lale ango da amarya lale lale Auren soyayya shi kuka yo muka zo muka yo muku murna Abubakar angon Badiya yau ta zama amarya auren soyayya auren soyayya nace auren soyayya auren soyayya auren soyayya wai na ango da amarya wai na ango da amarya bobo na musa ya shine yayi muku baiti ango amarya ai ango amarya nace ango amarya ango amarya nace ango da amarya Jeswa ayya kai Ay, ay. Na gode. Auren soyayya shi kuka yo muka zo muka yo muku murna Abubakar angon Badiya yau ta zama amarya Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi Abubakar angon Badiya ta zamto amarya Ku rike junanku da'ima abadan kar ku rabewa Mai zuwa ga yayin ango tabbas ni zan yi wa. Aure Allah ya ji kanka baba alufatan alkhairi. aure Mai zuwa zan yi wa. Mai garin yalu kai ma dole ne in gaishe ka. aure Sai sarkin yalu kai ma dole ne in ganka. aure Bala mazadu kai ma na gaishe ka. aure Sai baba dan da ni kai ma na gaishe ka. aure Baba Ali Abbas kai ma gaishe ka. aure Baba san American na gaishe ka. aure Iyaye mata yanzu zan gaida. aure Momi a ike ma a gaishe ki. aure Kin yi gudunmuwa gun aure na dan danki. aure Hajiya buga ke ma a gaishe ki. aure Hajiya za'ida sannu a gaishe ki. aure Hajiya hinda ta sannu a gaishe ki. aure Hajiya mushkul sannu a gaishe ki. aure Hajiya rahila sannu gaishe ki. aure Hajiya rashida a gaishe ki. Aure. Iyayen ango gaisuwa nake yi muku kunji. Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi Abubakar ango Badiya ta zamto amarya Ku rike junanku da'ima abadan kar ku rabewa Yanna ango kuma dole ne yau in gaishe ku. Aure Ma na dan gyada kai ma a gaishe ka. aure Wai na buzu kai ma a gaishe ka. aure Wai na balki ke ma a gaishe ki. aure Wai na shafa ke ma a gaishe ki. aure Wai na asabe ke ma a gaishe ki. aure Ina dan ai ke ma a gaishe ka. aure Maman sani ke ma a gaishe ki. aure Munki dan gulla sannu gaishe ka. Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi Abubakar ango Badiya ta zamto amarya Ku rike junanku da'ima abadan kar ku rabewa Wai na abokan ango ni dai zan gaishe ku. Aure Adamu sanke. aure Adamu sanke. aure Babban abokin ango ni dai na gaishe ka. aure Dai na gaishe ka. Komai kawa ango tabbas ni dai na shaida. aure Tabbas na shaida kai ka nauyin wakar ango. aure Da kai da ango tabbas ba ku rabewa ko yaushe. Aure. Gaishe ka nake yi Adamu sanke ne ma barka. aure Allah ya biya ka. Allah ya biya ka. aure Sai mamman sani kai ma yau ni ne ma barka. Ne ma barka. Naziru giwa kai ma a gaishe ka. aure Suleiman liman sannu a gaishe ka. aure Lukman an ka sannu gaishe ka. Aure. Sai ya nusa fulani sannu gaishe ka. Aure. Nura dan baba kai ma a gaishe ka. Aure. Sai Nasiru kai ma a gaishe ka. Aure. Ina
jibbotilla sannu a gaishe ka tasi ulilwa sannu a gaishe ka Abdulaziz mai shayi gaishe ka Buhari manjo kai ma a gaishe ka Hassan kwaro kai ma a gaishe ka Ala Sallatan sannu a gaishe ka Ali Hayya sannu gaishe ka Auren soyayya in an daura to ya fi daɗi. Abubakar ango Badiya ta zamto amarya. Ku rike jaunan ku da'ima abadan kar ku rabewa. sai yayin amarya sannu gaishe ku Baba Yahaya kai ma a gaishe ka Umaru mai rake sannu a gaishe ka Ibrahim mai nika sannu gaishe ka Yusuf Broza sannu kai ma a gaishe ka Garba mai tebur kai ma a gaishe ka sai iyaye mata ina ta gaishe ku Latani ke ma ina ta gaishe ki Maryama sannu gaishe ku Hajiya Jumma sannu a gaishe ki Hajiya Hadiza sannu gaishe ki Hajiya Saratu sannu a gaishe ki Hajiya Azumi ke ma a gaishe ki Maman Naziru sannu gaishe ki sai Hadiza ke ma a gaishe ki Mai ina Jumma ke ma a gaishe ki Maman Shagali mai lemu sannun ki sai antin amarya Nafisa gaishe ki sai kawaye ga amarya sannun ku Masura Ali sannu a gaishe ki Nana mai kibau ke ma a gaishe ki ga Ma'aza ke ma a gaishe ki Saude Yusuf ke ma a gaishe ki Balki mai kibau ke ma a gaishe ki Munawwara ya hayya sannu gaishe ki Maida ke ma sannu gaishe ki Ale Bello ke ma a gaishe ki murna ce muke yi murna ce muke yi Baba dan buzaye Allah ba ta zaman lafiya bi jahi Rasulullah